a fito da tsare-tsare kamar na canza kuɗi ba wani abu na lahani ba ne. Kowace ƙasa tana yi kuma yana ma kawo ci gaba, amma a ɗauki canjin kuɗin a wannan lokaci wanda an kusa zaɓe, sannan kuma a ce cikin wani ƙaramin lokaci dole kowa ya canza kuɗin shi. A ina ake haka a duniya? A gaya mana a duniya inda aka taɓa yin haka. Manya-manyan mutane suna da hanya. 'Yan siyasan da ake cewa wai an yi ne don a kama masu kuɗi, 'yan siyasa suna da hanya. Wasu daga cikinsu suna da banki, suna da hanyoyi da su za su samu wannan kuɗin. Amma talaka fa, ɗan kasuwa fa, wanda yake son ya sai da ɗan tumatirin shi ya sai wani abu. Yanzu a takaice dai ba kwa tare da wannan tsari kenan? A wannan tsari mu ba mu tare da shi. Kai kaɗai kuka har da sauran gwamnoni na arewaci ko na Najeriya? Duk gwamnonin APC mun yi mitin, mun duba mun ga wahalhalun da ake yi, mun ga cewa ba mu tare da tsarin ba. Muna tare da a canza kuɗi, amma a ƙara mutane lokaci. An ƙara lokaci har kwana 10. Kwana 10 shi ne zai iya kawo wani abin nan. Watanni muke so a ƙara domin wahalar mutane ta ragu. Mu ba mu zaɓi wani lokaci ba, mun ce a zauna da gwamnan babban bankin Najeriya da shugabannin bankuna na Najeriya da gwamnoni, a zauna kowace jiha matsalar ta daban ne. Idan babban bankin Najeriya da bankuna suka zauna da mu, muka duba kowane jiha aka yi tsari, sai mu zauna mu ga oke a kowane jiha wani irin lokaci wannan zai ɗauka. Dole ne mu tashi a gwamnatance, gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da bankuna, mu bi mutane gidajensu, ƙauyukansu, mu ba su daman fito da kudaden su canza. Ba mu ce dole sai sun je banki ba, wani lokaci sai ka yi tafiyan kilomita 100 da kuɗinka ka canza. Amma suna ganin yawanci ku gwamnoni kun jefa talaka irin wannan yanayi ta sakamakon wasu tsarurruka da kuka ɗauka a baya. Kamar yanzu kuna ta magana ne saboda wannan abin ya shafe ku ne kai tsaye? Bai shafe mu. Ya shafi wa kai tsaye? Ya shafi siyasa. Ina gaya maka, ɗan siyasa yana da kuɗinsa kuma ya shirya, ka gane? Kuna yi da talaka ne. Kuma 'yan siyasa sun san yadda za su samu kuɗin. Talaka ne bai da hanya. Ko jiya an gaya mana akwai ɗaya daga cikin ɗan uwanmu gwamna wanda an bashi naira miliyan 500